Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da sake shigowa wannan channel ta mai albarka wato Arewa Goldies. A yau za mu kawo muku wannan fim ɗin mai suna Kalubale fassarar Algaita. Wannan fim ɗin fim ne mai kyau daga kamfanin Algaita. Don fim ɗin ya ɗan jima, amma wanda mun kawo muku shi mai kiliya ne. Ta yi kun kalle shi, amma mun sake dawo da wasu fina-finai domin nishaɗin mutane, da kuma wasu fina-finan ana rasa su haka, shi yasa muke kawowa. Gashi na wannan fim ɗin, amma kafin mu shiga wannan bidiyo ku daure ku yi mana liking, ku yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan ku rubuta mana wane fim kuke so mu kawo a comment section. Wanda muka ga kun kawo mana, ku rubuta mana fim ɗin da kuke so mu kawo, insha Allah to za mu kawo muku shi. Da farko dai in kana son download wannan fim ɗin, za ka je ƙasa wajen description, za ka ga mun ajiye muku link inda za ku danna. To insha Allah in dai kun danna link ɗin nan zai kawo ku feji kamar haka. Da zaran ya kawo ku feji kamar haka, za ku zo a ƙasa za ku ga sunan shi Kalubale fassarar Algaita, ga poster tashi na za ku tabbatar da shi ne. Sannan za ku zo nan waje inda za a sa buɗar sirri gashi nan. Yawwa idan muka taɓa a nan, yawwa za mu taɓa wajen mabuɗar sirrin, sannan za mu sa kalmomi. Yawwa kamar yadda kuka sani, ba ma sa manyan baki, ƙananan baki ne kawai, saboda muna da letters haka, muna sa letters a ciki. Yawwa abin da mu rubuta na farko shine K. Idan muka rubuta K, small letter fa, ƙaramin baƙin K, sai kuma mu zo mu rubuta 2, sai mu zo mu rubuta 3, sai mu zo mu rubuta 4, sai mu zo mu rubuta 5. K 2 3 4 5. To insha Allah in dai kun sa wannan password ɗin daidai, ka taɓa akan nan wajen koren abin nan submit, gashi nan zai kawo muku wannan download file ɗin. To shi ma za ku taɓa shi sau ɗaya a kai. To insha Allah in dai kun yi komai daidai, zai iya kawo muku, za ku sa email, sannan kuma zai iya zarce muku. Kun ga mu ba email akan wayan namu, shine za mu danna. Yawa kun ga yadda gashin fim ɗin ya kawo mana Kalubale Algaita, ga space ɗin da zai ci ma, ga kaza. To abin da za ka yi a nan shine kawai za ka zo ka taɓa akan nan wajen download anyway ɗin nan, kawai ka taɓa a kai. To insha Allah in dai ka yi komai daidai, zai kawo ma ko wataƙila ka, ko kuma zai fara sauke ma kawai direct. Gashi nan ya fara sauke mana, amma mu yanzu ba sauke muke so ba, za mu tsaya mu soke shi ma. Kada ku manta ku yi liking wannan bidiyo, ku yi subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma ku gaya mana ra'ayinku, ko kuma fim ɗin da kuke so mu kawo nan gaba a comment section. Mun gode.